nan ne gidan yayan kishiya? Eh nan ne. To ke ga ya mata ta ji da bakinki. A wala ne yayi min ciki, yace zai kawo kudin da za a zubar. Bai kawo min kudi ba kuma ban ganshi ba. Ni wannan cikin ga ya miki kudi ma zan iya biya ayi mini shi abinda na dade ina nema ban samu ba. Ya kamata kiwo kanki kiya min laini. Kudirin da kika yi niya wanda zaki aiwatar ki janye. A nan ne hankalinki dai kwanta da naki da na iyayenki. Din kin ji fa amma. Duk wani shirin ka koma ka canja shi idan ba haka ba zai kwabi maka. Shikenan kai gaigai rayuwarka. Diga ka dan uwanka ba wanda zan mora. Da ka sani shirin da kai kayi shi a tsaye ba a zaune ba. Yanzu ka daga har kawai dan nan wani ne sai ai ka zuwa. Amma da yake Allah dai yayi iko sai ka shita zo har gida. Ni dai ina ganin batun da baban nan namu ya faɗa na batun ba. Ina ganin ba laifi bane ba. Babban maslaha da kwanciyar hankali a cikin gidan nan a kyale batun auren nan. Maganar auren ba fashi. Saboda ni nan da kuka gan nan ba mutuwar kondo nayi ba. Da lafiya ta ba za ku kanni ba. Ka ga boka. Dan Allah taimako nake so kai mun wallahi wani yaro ne muke yin soyayya da shi saboda ya ga bani da iyaye shine yayi yaudare ni yayi min ciki karshe ma yace ba zai aure ni ba yin wulakanta ni kuma shine nake so in aure mahaifinsa da cikin a jiki na shikenan na ga hakkin tare yaran gidan nan muke nema guda uku da mu ala haka mai ciwo da ban mishi makai da ba an ci ruwa yana ma da dukkan sai shi wannan biyu ba me yasa ba zaki daina hannun ku kuciyan nan da kike yi ba shi yasa nayi amfani da kuciya ta na jefa cikin musifa da bala'i.